أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. Alhamdulillah, kamar yadda kuke gani yan uwa, wannan karatu ne na alƙur'ani ake gabatar da shi a ƙarƙashin tsarin feji na ɗan albarka GGY TV na YouTube kenan, da kuma ɗan albarka GGY na TikTok, da kuma ɗan albarka GGY na Facebook. Muke gabatar da wannan karatu domin zakarar da yan uwa ɗalibai su fahimci cewar wannan social media za ka iya sa abubuwan addini a ciki domin taimaka yan uwa masu mabukata, musamman mu ɗalibai da muke da buƙatar alƙur'ani mu kuma iya shi. To wannan tsari ne da muke gabatar da karatun alƙur'ani da koyar da sanin baki. Insha Allahu ta'ala, ga wanda duk yake da buƙatar wannan tsari, ka bibi wannan feji za ka samu cikakken karatu da kuma training akan alƙur'ani mai girma. Fatan da muke Ubangiji subhanahu ta'ala ya ba mu dacewa. Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.